zuciyata bayan kaina bane ba. Yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba. Ki haƙuri ki ji sako na daga ke na rufe. Yadda wani na ga aini ne matsayar ki na soyayya. Kinga cikin duniyar to ke ma ki sani za ya fito min sasanta. Ni ban gaji ba tun da na ce ban gaji ba kin sani. Inda wata ki daɗa ni na san zan ga soyayya. Idan Allah ki kula ni idan na ga za ki azani. Kiyo sayani ki ɗaya zan wakina ni mai kyawu na kamar ni tun da na ce ke nake so ke ba ce min kina so na to aikin sai na so kuma ina so ban gaji ba da kalar wahalar da na sha ki sani da wata ki daɗa ni zan ji wani daga soyayya. Bane ba yanda nake jin ki zuciyata bayan kaina bane ba. Yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba. Ki haƙuri ki ji sako na daga ke na rufe. Yadda wani na ga aini ne matsayar ki na soyayya. Kinga cikin duniyar to ke ma ki sani za ya fito min sasanta. Ni ban gaji ba tun da na ce ban gaji ba kin sani. Inda wata ki daɗa ni na san zan ga soyayya. Idan Allah ki kula ni idan na ga za ki azani. Kiyo sayani ki ɗaya zan wakina ni mai kyawu na kamar ni tun da na ce ke nake so ke ba ce min kina so na to aikin sai na so kuma ina so.